jin labarin jahannama kuke ba ku santa ba ko bari nan ba ku samfurin jahannama da Allah ya ce inna jahannama kanat mirsada inna jahannama kanat mirsada inna jahannama lalle wutar jahannama kanat mirsada ta kasance madakata gasuwa alaramma littagina ma'aba ita makoma ce ta waɗanda in an karanta musu alkur'ani suke girman kai littagina ma'aba ya za su zauna a cikinta labisina fiha ahqaba Allah ce in an shigar da su cikin wutar jahannama za su zauna cikinta shekaru bayan shekaru Allah ka kare mu annabi Muhammad ya ce na san mutum na ƙarke da za a kai wutar jahannama kuma shine na ƙarke da zai tafi gidan aljanna. He's the last person. Turancin yayi?